ni ba ga sabuwa ba ni ba ga tsohuwa ba Allah ya kwashe ba wannan yaro albarka wallahi tallahi me yake da agona in sayar da motar in zuba kuɗin a cikin rigar fulo in kama ɗinke don kada wani ya ga abin da inda suke sannan yaro ka je ka kwaso kuɗi ka zo ka kawo musu. Mun zo ne mu jajanta wa juna kuma mu ga taya za mu bullo don mu taimaki Sumayya a cikin wannan abu. Alhamdulillah. Ba matsala. Allah na gode maka. Ko yanzu Sumayya ta mutu. San cewa ta mutu ta bar masu kewar rashin ta. Allah ya taimake ka kamar babu lafiya. Babu lafiya? Me ya faru? Abba. Abba? Me ya samu Abba? Baba Sumayya. Baba Sumayya. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba Sumayya. Maimuna yaya? Ba dai Sumayya ta mutu ba. Mun shiga uku kar ki ce mana Sumayya ta mutu. Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked #1 worldwide. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai kirgu ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri ko yawan faduwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan yayi karfi a jikin dan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah a cibiyar mu ta Sassauci idan muka hada muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba daya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa, ake amfani da shi duk matsalar ulcer za a rabu da ita. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'annan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.